Guys, na samu wani beat da so samu ne mu amfani da shi a yanzu nan. Wow. Just play the beat, play it. Okay. Da so samu ne, da so samu ne, da na nima yarinyan nan. Da so samu ne, da so samu ne, da so samu ne, in samu yariyar malam, wanda ke saka Qur'ani. In ba ka samu To, taifan man ustad, ta mai da ni wani malam. Da so samu ne, da so samu ne. Da sun samu ne samu ta cikin mina wacce da za ta kula da ni ta ce duk duniya babu kamar ni. in ba ka samu Zan kai ta Kano da mu soka tila. Da so samu ne, da so samu ne. Da so samu ne in samu fagen yar boko tsoro na ji ne kar ta zo ta mai da wani soko in ba ka samu yara na kan za su break but I no so sure pocket ina kan za su yi rai Da so samu ne, da so samu ne. Da so samu ne in samu yar biyayya ko za ta kula da mahaifiyata girki komai za ta taya ta. in ba ka samu Zan rika taya ta ba ta kuɗi in saya mata mota irin taya ta. Da so samu ne, da so samu ne. Da so samu ne samu yarinya fangel ce sam sai ni duk duniyar ce babu kamar ni. in ba ka samu To zan ta flexing zan tafi kowa da ragin 947 in ta smiley. Da so samu ne, da so samu ne. Da so samu ne in samu kyakkyawar baby fara gata da basira da ilimi mai suna Zainab. in ba ka samu Zan fi kowa murna, zan mai shi tafkar tsuntsuwa mai ido akan dami. Da so samu ne, da so samu ne. Da so samu ne ashe har na samu wata fine girl da ka ganta zaka ji feeling in ba ka samu zan kai ta ABJ zan kai mata DJ zan ba su kala that my evidence Da so samu ne, da so samu ne. Ai na ma samu, na samu diyar malam. Ai ni mota gwannan da ɗan zan zama ɗan malam. Na ka wasa ne aini na more ni auta laziyo na samu yar mina na gode. na ku tsafka ne Prince J aini gwaska ne yar makaranta ce na more Amson gaide ni yar biyayya ai ta so ni. Na gujiyar bani slim z ni ne mai beauty. Ni ne White Shadow, daga ni sai Zainab. ni ne Spikies ba su labarin ABJ mun je Wonderland baby ko zancen karya ne GDS Entertainment, baby.